Dauda ka huta rara ya zarce Shata da ma duk wani mawaki da aka taɓa yi a Najeriya. Tafiyar tattauna tarin tambayar tamkar tono tutar nasarar lamba ɗaya ne da babu kamar sa. Akwai kamanceceniya mai ƙarfi a salon waƙar Dr. Mamman Shata Katsina da Dauda ka huta rara. Idan ka dubi hujjoji da yawa ta wasu fannonin al'amura da zubin natija ta rayuwa, ranka ta ba a taɓa samun wani yanka da ya iya kamo farcen ka huta rara ba. Makalli ta fuskar waƙa, marigayi da Mamman Shata a lokacin da yake raye, kuɗi, mulki ko isa baya sa Mamman Shata waƙa. Malam duk yadda ka yi linƙaya da tunaninka game da Shata ya zarce kwakwalwarka. Shine dalilin da yasa ake masa kirari da Shata ikon Allah. Dauki misali na farko, Shata ya yi ma Indo Musawa waka. Indo Musawa ta shahara kowa ya santa. Kamar dai haka ne Rara ya yi ma Aisha Humaira waka. Wakar da ta yi sirrin nan ka shaharar ta a duniya aka santa aka san fuskar ta. Har ta zama jarumar da ta fi kowa yawan masoya ga fara'a da farin jini kowa na kaunar ta. Har sai da ta kai mawaƙin ya fito ya kare kansa. Amma mu masu nazarin waka da mawaƙan Hausa mun san kalar wannan yanayi da mawaƙi kan tsanci kansa a ciki. Misali na biyu, Shata ya yi wakar Lami Shagamu, yarinya sai alkhairi in ji Mamman Shata. Rara ma ya yi waƙar Jamila, Maryama Amaryar Maliya da dai sauransu. Shata ya yi waƙar Hauwa Mai Tuwo matar Lado. Sanadin wannan waƙar ta kai babu mai tuwo kamar ta a wannan lokacin. Shatar jirgi ake hawa a zo siyan tuwo a gurin ta. So da yawa idan Rara na wani abin sai naga kamar Shata ne ya dawo. Yanzu me marabar misalin Hauwa Mai Tuwo da kuma Fatima Mai Zugalar da Rara ya yi ma waƙa a wannan lokacin. Kamar Mamman Shata, Rara mawaƙi ne da sai dai cancanta da ganin damarsa da sa ya yi maka waƙa. Fatima Mai Zugala ba ta da wani abin da za ta ba ma Rara amma ya ci zugalar ta ya mala ya sha iska ya yi mata waƙa. A cikin kwanaki uku ta zama daga ba kowa ba zuwa kowa. Ta samu ɗaukakar da wasu sun shafa shekaru suna nema ba su samu ba. Sanar Fatima Mai Zogale mutane da yawa sun ɗauki darussa sosai a rayuwa. Wannan kaɗai zai nuna maka fitarsa na daban a mawaƙa kuma ba shi da girman kai irin na ɗaukaka ga al'ummar gari. Shi kaɗai ne dubin matasa ke kwaikwayon salansa a social media don nuna soyayya. Da hankali na da wayona na san ka huta Rara amma sani na zahiri ban san Dr. Mamman Shata ba sai dai nazari da nake akan waƙoƙinsa da yadda ya rayu da shahararsa a lokacinsa. Rara mawaƙi ne da Ubangiji ya yi masa luɗufi da zunzuruta tsantsar hikima da basira. Da yanzu bamu san wani mawaki da ya kai shi iya wakar siyasa ba, duk da dai an yi wani mawaki mai suna Garba Gashuwa. A lokacin yan adawar siyasa na yi masa kirari da dujal mai ido daya. Ya iya wakar siyasa sosai. Bana nufin cin fuska ga kowa, sai dai na dade ina nazari akan shatan waka da kuma gonar waka. Dukkaninsu sun fito ne daga Katsina, kamar yadda ni ma na fito daga jihar. Kwanakin baya gamayyar mawakan Hausa na zamani sun yi wata kungiya mai suna Murya Daya. Dukkanin manyan mawakan Hausa masu tashi na zamani suna ciki amma ban da Rara. Wannan yasa na tuna da rayuwar Dr. Mamman Shata. Shi ma a lokacinsa an yi ta yin kungiyoyin mawaka babu shi, amma wannan bai sa ya bata a harkar waka ba, sai dai ma ƙara haskawa da yake. Dole ni ma na ce Shata ikon Allah. An yi wani mawaki Ali Dan Sarki, yana yawan waka ne da dawaki 6 da yaransa. Idan ka auna dawaki 6 ba karamin mawaki bane a wannan lokacin, amma duk da haka idan ya je guri akai kalan kuwa Shata bai zo ba to wasa bai cika ba. Haka a wannan zamanin idan Rara ya fidda sabuwar waka takan haɗiye kaf waƙoƙin da ke tashi a muɗa guda ta shanye su ba tare da sun isa gamsar da baitin sa guda ɗaya ba. Rara ikon Allah. Allah ya ji ɗan Dr. Mamman Shata ya ƙaro mana sahihai irin su Rara a Najeriya don ci gaban Arewa da ma Hausawa gabaki ɗaya. Mu haɗe da ku a bidiyo na gaba game da Dauda ka huta Rarara. Ina son ƙasata Najeriya, ina son yaren Hausa da Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Abdul H Boy sai wani lokaci.